za su shiga nan? Za su shiga. Za su yi nan. Kayan kansu ba shi ke nan. Kayan kansu. matsaloli na da yawa Allah ya yanke ya kunshi nake nema zan sha mamaki yanzu na samu sosai Allah na gode ya zirri farara yanzu suna makara Shige? ni kuma ne makara mun bar su da shan wahala Kawai ka daina kula su duk abin da ake yi wani abun wasan harkar waka abu biyu ka yi shi kada ka sake ka dinka kula su suna hayaniyar da yake duk wanda zai kafe kai zaga kai ya zage ka amma kai kakka zage shi na biyu kuma duk wanda ka san ya girme ka a waka ba shi ko me yake kallon ka ko zage ko me yake ma ba shi girmansa inda ya girme ka Waccan ɗaya waƙan ma still idan mun ƙara magana da Bravo insha Allah zuwa next month ma Allah yadda za su yi. kafin dai abin nan ɗin kamar yadda ka tura wannan ita ba a turo min in ce Insha Allah. Insha Allah za ta. ta taimake ka kai ka ga yanzu ci biyu ni ban san ma tunanin wannan guntun abin da ne zai muku amfani Wallahi yayi sosai. an ce wa mutane wai an yi awa biyu ana waka su gani shekaran an ce ana awa biyu rubuta a cewa ga ma ta waka mu irin tamu zama kake yi sai ka yi tunani wani tunanin ya zo kai ta kai kawo kai ta kai kawo sai abin ya zo da sa'ad da sannan baka da ma'anar da za ta hau na za ka da waka in waka rubuta wannan baragadojin waƙoƙin da guda 100 nawa za ka rubuta a wata kai dai Allah ya sa mu dace Allah ya rika mana iya mana Allah ya shige mana gaba duk wanda yake ganin cewar zai iya yin waka irin ta guda 10 ba wannan muke masa ba so iya wannan dan gwanda ne duk wanda kake ji da shi kana ganin shi kwaro ne a wajen yin ta to iya wannan dan gwanda ne shi nake so kawai ka cire ka dora exact abin da ne ya hau kan kidan kana yin wannan to ka gama da ni a nan ne mutum zai gane ba addu'a duk wanda yake ganin wai shi a'a waka shi yanzu in ya zauna ya ɗau waƙa ta guda ɗaya ni ban ce ka sake rubutun ba abin da na yi nake so in dai ka isa ka ɗora exactly abin da na yi ta yi tashi ka manta ni kuma in mutum yana da waƙar da yake ganin ya yi ta ba zan iya ɗora bai ka yi a ake gane mawa Haka ake gane tabbas. kana da murya a sama kana da ita a ƙasa kana da ita a lungu kana da ita za ta yi kwana za ta miƙe za ta ba wai ta to ba ko ta kwanta no dai gode wa Allah ba ma son mu cika magana Allah ya mu dace Allah shi wake sarki. ba ai sako ne in an aiko ma sako kai ma ka aika Na dinga kwatin. ko wani ya dinka raɓarka dan ya mori matan mutane ko ƴaƴansu ba ruwanka da wannan kakka bari wani ya ma laifi amma ta kama mutum ya laifi wa kansa Allah ya kiyaye amma in dai za ka zama kai ne limamin buɗe mutane hanyar da za su sha ko su wannan ko kuma ka dinga raina na gaba da kai a harkar da ka shigo ko kuma a'a a dinga kafe ka ana zagi kai kuma kana kafa watan mutane babu tara mutane in ka tara magana ka tara in ka samu wata kofa opportunity ne Allah ya baka da za ka ba kowa haushi kawai ka buga ka tashi kowa daga bacci masoyanka su yi murna makiya kuma su jawo shi sai ka koma ya ka shiru ka ci gaba da waƙanka gaskiya ne Allah ya sa mu dace Allah ya sa mu karshe ne Allahumma amin Allah ya taimaka Allahumma amin Allah ya saka da amin amin Allah ya saka da kai Allah ya maka abin da amin harka ce na masu kafa